Abun mamaki yadda ƙaramin yaro yake bayyana sirrin 'yan Boko Haram wanda shi ma daga cikin 'yan Boko Haram ɗin yake, yayin da Allah ya ba wasu sojoji sa'a suka yi ram da shi yake gaya musu bayani dalla-dalla da yadda suke kashe al'umma bila adadin. Idan wannan shine kallon ka na farko to sai ka yi subscribing ka danna ƙararrawa domin samun shirinmu na gaba mai inganci. Aka koya mana komai da komai har su harbi su meme. In yan matan ciwon basu da abinci ni zan je gidan shekau an ɗauko musu shinkafa a kan keke wata rana akan mashin in ɗauko in kawo musu a dafa musu. In mun tashi kowa za a raba mai bindigan shi, kowa da magazin nashi, ko 4 a nan da na kan bindigan 5 yana ɗaukan bullet 31. Idan ya ɗauki 30 ƙara yin kukin sai ka ƙara buga mai ɗaya cikin magazin nashi ya zama 31. ya zama 31 kenan. To haka muna training. Wata rana ma har za mu ɗauki bindiga za mu fita irin gari haka nan, irin wanda mutane haka wanda su ba su zo cikin sojoji ba ba je cikin Boko Haram ba. To haka su za mu je in sun gama aikin burgi sai mu je wajen sai bindigogin mu ya ce mu cire zakka sai mu je da motocin mu sai sa da mana dawa da su a cikin mota sai mu juya sai mu da. Akwai lokacin da za mu tsira daga kwalta sojoji suka kawo mana hari, sojojin mararaban bama suka kawo mana hari, yar muka samu muka sha muka tsallaka muka shiga cikin Sambisa. Washe garin shi sojoji har suka shigo ana ta yaƙi ran Juma'a. To shekau ya ɗauki mashin da escort nashi da su juya da su shiga cikin zai su kawo kayan yaƙi sai jirgi yana yawo a saman ya yi ƙasa har ya wurga bom ya kakkarya wa'ansu kafa wa'ansu sun ji ciwo sai shekau ya karya kafa kuma sai aka ce mana mi baya. Shekau ya kare kafa? Aka ce mana intiham mi baya. Intiham? Withdraw kenan. Shine intiham mi baya a ja da baya. Sai an je da ta komai za a ƙara shiga. To kowa ya ja baya 'yan matan cibo kuma mu ɗin ya mu da abokai na sai mu ɗaya ko mu ma ɗaya ni da su sai muka sa 'yan matan cibo a gaba 2 a baya 2 a gaba 2 a baya. Kuna isko nasu? Mu masu guda magazin 5 mu ne muke ba masu magazin 2 3 ɗaya kuma 3 su ne a gaba. Muka arka 'yan matan cibo har cikin Timbuktu akwai wani birnin ana cewa birnin Timbuktu. Muka je muka san hanya din yanzu haka an kaji zaka iya ka san hanya? Muka je muka haɗu da 'yan uwanmu a can su 'yan matan cibo muka ajiye su mu a gida aka ƙare meeting aka je su mu muka da 'yan matan cibo aka kuma da sojoji kafin na kara cikin Sambisa ƙare meeting aka ajiye kowane gate akwai mota 2 da mai jigila da RPG da jama'a gida haka aka ajiye aka rarraba. Yanzu daga nan aka an ce ka je wajen zaka iya ka je? Ta bama. In ka kai ta bama zaka iya ka kai sojojin har wajen? Ka sani mai kyau hanya? Na san hanya mai kyau hanyar da akwai bom inda ba bom ma din na sani. Inda akwai bom din da aka laba wanda yake bishiru ne. Inda ya kawo yanzu nan ba mu tattaka ba. To sojojin suka za su ce wannan kafafuwan su ne akwai bom. Nan inda ba kafafuwan su nan wabi. To nan inda akwai kafafuwan ba bom ko kuma ya fi tsammani akwai bom a nan. To inda ba ta kaba mutane shi ne akwai bom. Ko za ku taka wajen da akwai bom? Wajen da ba bom? Za mu tattaka. Inda ba bom inda ba mu tattaka ba kuma inda abin sojoji suka ce ga kafafuwan su nan sun binne bom a fita nan. Moto yana bi kawai bom zai tashi da shi. Akwai wani abokina ana ce mai Abubakar Mubi shi sojoji ne ma tun daga Mubi suka turo shi ya zo cikin Sambisa. Idan aka je aka binne bom sai ya je ya kari ganya ya ɗaura sai ya zuwa bakin mai sai ya raba igiyan. Idan aka binne bom a nan wajen ba an binne bom a nan ba to za a ja igiyan za a waina igiyan a kashi nan. Kai kana tsammanin ba igiyan tana nan ba ka kalle ya sha nan ba kai kana tsammani bom ya nan kai ka kalle kai kana kan kunce wannan to igiyan tana taɓa wannan iyayen nan motsin zai tashi da gaba da zai kwandem da ku. Zai kwandem da idan ka taɓa wannan har idan ka zo ka kalle wannan da baƙin mai a kai an raba igiyan haka suke bakin su kamar zai haɗu kana zuwa kana taɓa karen bakin ya haɗuwa zai wargaje. To sanu yayi.